Assalamu alaikum ‘yan class, wannan shine darasinmu na muna babi na shida, karanta gaɓoɓi kalma masu sauƙi. Kaso na ɗaya, gaɓoɓin kalmar Hausa masu sauƙi su ne, yau kwanan wata 17 ga watan ɗaya shekara ta 2022. Ba, da, fa, ga, ha. Ba, da, fa, ga, ha. Ya, ma, wa, sa, ca. Ya, ma, wa, sa, ca. Ci, yi, mi, bi, hi. Ci, yi, mi, bi, hi. Ke, ce, ne, me, we. Ke, ce, ne, me, we. Ku, su, tu, mu, cu. Ku, su, tu, mu, cu. Ko, do,